Da sunan Allah mai rahma mai jin kyau. Wani zai tambaya ya ce menene hukuncin azumin watan Ramadan? Wajibi ne ko sunna ne ko fardu kifaya ne? Idan wasu suka yi wasu ba su yi ba, sun doki laifin kan wanda ba su yi ba. Menene hukuncin azumin watan Ramadan? Ya kamaci mu sani cewa azumin watan Ramadan daya ne cikin rukunin addinin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa buniyal islamu ala khamsin, wato an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Cikin biyar yake cewa wai wa sawmi Ramadan, sannan azumin watan Ramadan, wato azumin watan Ramadan wajibi ne akan mutum ya yi shi. Kuma maluma duka ba su yi sabani kan cewa azumin watan Ramadan wajibi ne ko kuwa ba wajibi ba. Dukan sun dace cewa azumin watan Ramadan wajibi ne akan kowane musulmai. Kuma mu san cewa azumin watan Ramadan an farata shi akan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin shekara na 2 bayan hijira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin shekara 9 ne gabanin rasuwansa. Kuma farattawan watan azumin ya zo kan 2 levels ne. Da farko da aka farata azumin, an farata shi kan zabi ne, wanda ke son ya yi, wanda ke son kuma ya ciyar, bai azumi amma ya ciyar. Sannan shi level na biyu shine aka farata shi kan dukkan musulmin da zamanto baligi kuma mai hankali kuma mai lafiya. Isa azumi ya zamanto wajibi akan dukkan musulmi da ke da lafiya ko zamanto baligi kuma da hankali, wato ba mahaukaci ba. Ya zamanto dole kan mai shi ya yi azumin watan Ramadan. Sannan kuma azumin Ramadan bai zamanto wajibi akan mutum fashe an dace wa kan mai watan Ramadan ya shigo. Isa bai dace mutum ka ce zan fara azumin Ramadan kamin shigo watan Ramadan. Kana azumin nafila da ba azumin Ramadan kake yi ba. Isa kamin mutum ka yi azumin Ramadan ya fi ka gira shi dai watan Ramadan ya shigo. Ya za mu gane cewa watan Ramadan ya shigo? Ana gane shigowar watan Ramadan da ababai biyu ne. Na farko, ganin watan, a san kawai yau ne rana na farko, ga wata ya bulla, kuma kan yau ne rana na farko. To in an gan wata an san kaman yau ne rana farko na shigowar watan, isa an san kaman watan Ramadan ya shigo kenan. Na farko kenan. Sannan kuma ba sharrata cewa ya kamata kowa in gani, wane ya gani, wance ta gani. Idan mutum da ya gani ya ba da labari, sauran jama'a za su yi aiki da wannan labari. Sannan kuma hanya na biyu da za a gane kaman watan Ramadan ya shigo shine mai watan Sha'ban ya cika kwana 30. Kamar yau haka da muke ciki, yau ne rana na 30 na watan Sha'ban. Isa mun san kaman bayan 30 dole za a fara sabon wata ne. Isa da faduwar rana yau mun san kaman mun shiga cikin farkon dare na watan Ramadan kenan. Isa hanyoyi biyun ga da shi ake gane kaman watan Ramadan ya shigo. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa a yi azumi mai domin ganin wata. Yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, wato ku kama azumin watan Ramadan da ganin wata, kuma ku barin azumi da ganin wata, wato watan Shawwal kenan. An ga watan Shawwal kan karshen rana na 29, wato an saka man gobe an shiga Shawwal kenan, ko kuwa da cikowan watan Ramadan kwana 30. Asa an yi azumi hal an samu kwana 30, an san kamar next day zai zamanto farkon ranar Shawwal, isa karshen azumi kuma kenan.
ya samu kokarta mu ita bin labaran da gari za su bayar. Maluma sun ba da labari cewa an gan wata a kama azumi, shi a kokarta kama azumi. Kar mu bari kama azumi sabani ya zo an gan wata nan ba gan wata nan ba. Mu yi kokari mu bi abinda malumanmu ko kuwa dokokin da gari mu suka shirya. Idan gari ya shirya dokoki, mutum kai kokari ka bi wannan dokoki. In an ce ana a yi azumi gobe, kai ma ka bi bayan jama'a ku yi azumi. Kaka ce ina giran shi dai garin wani ya gani ko malam wani ya ce mini kamar zan yi azumi. A'a, idan gari ya sa sari, shi mutum kai maka kokarta ka bi sari. Muna roƙa Allah ya muna saukin bin hanyoyin shi, sannan kuma ya kiyaye mu ga barin bin hanyoyin da za su batar da mu. Allah muke roƙa Allah ya karba muna azumin da za mu yi da dukkan ibadun da za mu yi. Allah kuma muke roƙa Allah ya yafe muna, ya yafe ma dukkan mamacinmu da mamacin musulmai gaba daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.